Bismillahirrahmanirrahim. Gidan Uncle Sadiq. Kashi na 5. Da sauri ya kama hanyar gida, kon Allah kaɗai ya kawo shi gidan. A lokacin ya ci karo da wata dalleliyar mota ta fice daga gidansa. Da idanu ya rika motar kafin ya dubi mai gadin ya ce, waye shigo min gida? Cikinsa yana rawa ya ce Alhaji ne mahaifin madam. Sadiq ya shiru kamar mai tunani. Har mai gadin ya cire rai da zai sake yi masa magana. Sai kuma ya kaɗa yatsunsa ya ce, daga yau na saka dokar kada ya sake shigo min gida. Idan ka sake barin sai shigo min gida, ina tabbatar maka za ka koma gidansa da gadi. Buɗe min gate. Mai gadi ya dinga bashi mamaki, a zuciyarsa kuma mamaki ne ya lullube sa. Ko a wasan kwaikwayo bai taɓa jin inda aka yi haka ba. Ta yaya hakan zai faru? Surukinka ka ce kada a sake barin sai shiga gidan da yarsa take rayuwa? Haka yi ta jujjuya abin. Babu sallama ya banko kofar, tana tsaye hannunta da maƙudan kuɗaɗe tana murmushi. Matsalar ta da Sadiq ko kaɗan baya sakar mata kuɗi. Haka zalika ta rasa ina ne maɓoyarsa. Duk binciken duniyar nan ta yi, amma ba ta taɓa cin sa'ar samun ko naira ɗaya ba. Ta firgita tana ƙoƙarin ɓoye kuɗin, ta tabbatar da ya riga da ya gani. Don haka ta fito da su tana cewa, sanda zuwa masoyi. Kaga yanzu baba ya zo ya bani wannan. Bai bata amsa ba sai neman wuri da ya zauna yana dafe da kansa. Jiya ke komai yana ya matsewa. Kin san wannan matar? Ya buɗe wayar sai yana nuna mata hoton dattijuwar nan. Da sauri ta ƙaraso tana kallon fuskar wayar. Tare da tana kallon tsohuwar daga ƙarshe ta yi zumin ɗin hoton. Ban san ta ba wallahi. Jikinsa da ke ƙarasa mutuwa, zarginsa ya ƙara ƙarfi. Ya kasa amincewa tsohuwar nan ita ce mahaifiyar Alhaji Bako. Idan da gaske mahaifiyarsa ce, me yasa taɗiyarsa ta cikinsa ba ta san ta ba? Me yasa zuri'ar Alhaji Bako suka yi masa yawa? Me yasa suka hana shi kwanciyar hankali? Mahaifiyarsa mama ta san Alhaji Bako. Asali ma neman ta yake ya kashe ta. Tabbas da ba dan shi ba, da tuna amince da tarihin mahaifiyarsa ma. Da tuna Alhaji Bako ya shafe ta. Shi ba dan siyasa ba, ba mai neman mulki ba, amma yana sha'awar bakar zalunci ba tare da kowa ya san me yake son ya cimma ba. Wace ce ita? Ta katse masa tunani, ya shafi lallausan gashin kansa ya ce, a'a, an kawo ta ne babu lafiya, ta bani tausayi. Ba tare da dogon tunani ba, ta ce Allah sarki, bari in ka maka abinci. Ya jinjina kai. Shiru tunda ta shiga kicin bata fito ba. Hakan ya sa miki ya shige ɗakin sa ya rufe. Tana fitowa ya ta yi turus, ta tsaya tana zare idanu. Na shiga uku. Allah dai ya sa ba ficewa yi ba. Ta duba can waje ta ga motarsa, sannan ta saki ajiyar zuciya. Sai dai bugun duniyar nan ta yi amma ya ki budewa. Ta yi mamakin yadda bai fito ya yi mata tijara ba. Haka ta koma da abincin da yake dauke da maganin barci, wanda mahaifin ce ba ta umarnin nan. Yana so a sace shi, ya san ba zai saci ba har sai an bakar da shi. Kwanaki 2 ina taya asibitin. Ta murmure ga kayan daɗi kala-kala. Da Sadiq ya janyo kujerar gabanta yana kallanta. Ina yau za mu sallame ki. Ta yi kamar za ta yi kuka. Ku taimake ni ɗan nan, don Allah, ba na son komawa gidan can, wahala nake sha, babu abinci. Ya tsira mata idanunsa yana wani tunani. Ki yi haƙuri, dole za mu sallame ki, amma za mu ci gaba da kawo miki tallafi. Ta dinga masa godiya tana saka masa albarka. Kowane albarka ɗaya idan ta saka masa sai ya ji wani irin sanyi a zuciyarsa. Haka ya rubuta mata sallama sannan ya saka aka maida ta gida. A ranar wuni ya cikin dogon tunani, kaiwa yake yana komowa a ofis ɗinsa. Hello, Najib. Na'am, doctor, ya aikin? Lafiya lau. Please, ina buƙatar jinin Alhaji Bako for DNA test. Ya jinjina kansa. Ok, zan saka a ɗeba. Sai ka gaya min inda za a kawo maka. Ɗazuma mun haɗu da shi, yake ce min kana da taurin kai. Gitce katsewar, baya son jin abin da ya shafe sa. A yau gidajen jaridu suka cika da labarin sace Hajiya Laure, mahaifiyar Alhaji Bako. A daren jiya ne da misalin karfe 12 dare aka sace Hajiya Laure a gidanta. An tabbatar da 'yan bindiga ne suka sace ta. Dr. Sadiq da ya gama karanta jaridar ya dubi Sakina da ke gefensa tana yanka masa tufa. Kika ce baki san matar nan ba. Gashi na ce an ce mahaifiyar Alhaji ce, kuma ni an kawo min ita asibiti na cikin halin yunwa. Ya gaskiyar abin yake? Yayi magana yana datsa ta da kallo. Sakina ta ɗago tare da leƙa jaridar cike da mamaki. Mahaifiyar dadi? Gaskiya sai dai idan wata 'yar uwarsa ce, amma mahaifiyarsa ta rasu. Ka san shi baya son zumunci, babu mamaki ko kanwar mahaifiyarsa ce, amma babu yadda za a yi mahaifiyarsa tana raye a ce ba mu sani ba. Bai ce komai ba, ya tashi da sauri. Yau yana buƙatar tunkara Alhaji Bako, don haka kai tsaye gidan gonarsa ya nufa. A can ko ya same sa da wasu murɗa-murɗan maza masu gadinsa. Ha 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 ha, ya aka yi kuma ka kawo kanka?
kai da nake shirin sakawa a ɗauko ka? Sadiq yana nan tsaye kamar bai taɓa dariya ba kafin ya ce, ya aka yi kawo ne ya zama abu mai wahala a gurinka? Kamata ya yi daga maganar mu zuwa yanzu har burinka ya cika. Alhaji Bako ya ci gaba da dariya. Na ji labarin za ka yi aure, ina taya ka murna. Ka zo ne ka gaya min ka amince da muradina a wurinka? Kada ka mance idan har ka cika min burina, na yi maka alƙawarin sanar da kai ko kai waye. Na yi alƙawarin warware maka dukkanin wani abu da kake buƙatar ƙarin bayani a kansa. Aikin da na baka bai wuce mintuna 5 ba ka kammala shi. Me yake damun ka ne? Me yasa arziki yana bin ka kai kuma kana guje masa? Sadiq ya harɗe hannayensa a kirji. Wani arziki nake nema a yanzu? Sai dai idan na haram, kuma ba na buƙatar su. Aikin da kake magana a kai ko kashe na za a yi ba zan taɓa yi ba. Ka daina farautar rayuwata, ka natsu ka kwantar da hankalinka. Da zan tona maka asiri da tunanar da na naɗi muryarka kana wannan maganar da na tona maka. Mai iya kashe ni sai ya zo da shiri. Yanzu dai ba wannan ya kawo ni ba. Ashe mahaifiyarka tana raye? Ya watsa masa jaridar a gabansa. Duk abubuwan da ake yi a garin ko kaɗan bai sani ba, saboda gaba ɗaya yau bai ɗauki waya ba, bai kuma bar wata hanya da zai iya samun labarin abin da ke faruwa ba. Suwaye suka san mahaifiyarsa ce? Yaushe ma aka sace ta? Sadiq ya murmushin mugunta, domin kuwa shi ya saka aka yada jaridun nan a ko'ina. Ya na ji kayi shiru, kayi mamaki ko? Kana barci ana yi maka shari ko? Haka duniyar take, cike take da abubuwan mamaki. Na kasa yarda wai mahaifiyarka ce wannan. Alhaji Bako ya miƙe hannunsa yana kirma. Ka kiyaye ni, waɗanda suka fi ka rashin kunya ma sun kasa iyawa da ni, bare kuma kai har ka isa ka haɗa baki da 'yan jarida ku ɓata min suna? Mahaifiyata ta daɗe da rasuwa, kada ka sake ɗauko wata ka ce wai mahaifiyata ce ita. Sadiq ya masa kallon takaici, kallon kayi asara. Duk da hakan wata zuciyar tana son gaskata abin da Alhaji Bako yake cewa. Abu ɗaya yake bukata, shine DNA test ɗin nan ya fito. Shi kansa sai yake ganin yayi gaggawa da yawa. Sadiq ya murmushi sannan ya ce, sau tari abin da kake rainawa sai ya zama maka fitina a cikin rayuwarka. Ya juya tare da nufar motarsa, ko waigowa bai ba, ya shige motarsa. Baya son ya kira masu test ɗin, yana son su yi aikinsa yadda ya kamata. Hello sir. Da ta Sadiq ya ɗan rage gudun motarsa sannan ya amsa da, ina sauraron ka. Sakamakon ya fito. Dole ya natsu sosai yadda gabansa yake faɗuwa, sannan ya ce mahaifiyarsa ce. Dr. Salim ya ƙara kallon takardun sannan ya ce, gwajin nan ya nuna mana mahaifiyarsa ce. Wani irin birki da Dr. Sadiq ya taka wanda saura kiris ya buga wata mota. What? Kana nufin gwajin ya yi daidai da Alhaji Bako? Ya jinjina kai kamar yana ganinsa. Tabbas, idan ka zo ofis za ka gani da idanuwanka. Ok, ga nan zuwa yanzu, insha Allahu. Alhaji Bako kuwa tun bayan tafiyar Sadiq yake kaiwa da komowa. Kai tsaye daga waya ya kira mahaifin Sadiq. Hello Salisu, dakata. Ni na yi maka rana, shine kai kake so ka yi min dare ko? Wallahi. Idan yaron na ya ci gaba da zuwa yana yi min rashin kunya, zan fasa bar gurbin kwan kowa ma ya ji warin. Ka san sai ka fi kowa cutuwa ko? Abban Sadiq ya ɗanyi shiru daga bisani ya ce, yanzu me kuma ya faru? Ni fa ban san abin da kake nufi da ni ba. Bako, ya kamata wannan gabar ta tsaya haka nan. Ka faɗa min ranar da zan zo, ban zauna mu tattauna. Ban sani ba. Alhaji Bako ya dakatar da shi a fusace, ya ci gaba da cewa, gaba da ni da kai yanzu aka fara. Kai ka siya da kuɗinka, kai ka zaɓi wannan hanyar, kuma akan ta za mu ci gaba da tafiya. Ɗanka ya ji ya binciko mahaifiyata, sannan ya saka duniya ta ɗauka akan an sace ta. Ka kira shi ka gaya masa ya fita sabgata, idan kuma ba haka ba, mintuna 10 sun yi min yawa in shafe labarinsa. Ka san ni, ka san halina. Kit ya kashe wayar yana huci. Abba ya shiru daga bisani ya shiga neman Sadiq a waya. Yana ɗauka ya rufe shi da faɗa. Idan na isa da kai ka cire bakinka akan shi ana Alhaji Bako. Kana bani matsala Sadiq. Akan me ina ganin ka a matsayin mai yi min biyayya, zaka canja ka jawo kanka damuwa. Na gaya maka ka fita a sabgar Alhaji Bako. Sadiq ya jinjina kai. Insha Allah zan kiyaye. Allah ya wuce zuciyarka. Suna ajiye wayar ya kira dan jaridan da ya bashi aiki. Ku sake dagewa da maganar bata mahaifiyar Alhaji Bako. Ku matsa akan har yanzu bai ce komai ba akan batanta, sannan ku rubuta waɗanda suka yi garkuwar sun kira makotanta a waya, sun tabbatar da miliyan 100 suke buƙatar kuɗin fansa. Amma Alhaji Bako bai bayar da fuskar da za a fuskance shi da maganar ba. Duk da ɗan jaridar ya jinjina maganganun, sai dai babu abin da Sadiq zai saka shi wanda ba zai iya yi ba. Kwanaki 2 rak Sadiq ya kuma kunna masa wuta, irin wanda bai taɓa tunanin akwai mahalukin da zai iya yi masa hakan ba. Gaba ɗaya ya ma haukace. Sakina ta kira shi cikin tashin hankali ta ce, Abba,
da gaske mahaifiyarka tana raye? Ya wuce da masifar cewa da tana raye ai da za ku sani. Sadiq yana ta murmushi. Ana cikin tashin hankalin nan ne aka tsinci labarin ɗaurin auren Sadiq da Samha. Tun lokacin da ya kai ta wurin Rama ko sau ɗaya bai taɓa zuwa wurinta ba. Idan ya yi yunƙurin hakan sai wani tunani ya hana shi. Salma ta sha kyau har ta gaji. Tunda aka ɗaura auren ta tubure masu da kuka tana roƙar a kai ta wurin mahaifiyar ta ganta. Rahama dai da ta ji ba za ta iya lalashinta ba ta kira Sadiq da yake shirin shiga tiyata. Rahama zan shiga tiyata idan na fito zan kira ki. Daga nan ya katse kiran. Da jiyo tana duban Sama ta ba ta tausayi sosai. Ki haƙuri tunda an jima za a kai gidansa. Kuna tare sai ta gaya masa buƙatar ki. Idan kina kukan nan za ki ɓata kwalliyar ki ne. Tuna ta ciske duk wata kwalliya tana ci gaba da kukanta. Da Rahama da ƙanwar mamanta suka ɗauke ta sai gidan Sadiq. Gaba ɗayan Sakina bata san wainar da ake toyawa ba. Tana can cikin tashin hankalin yadda sunan mahaifinta yake ƙoƙarin ɓaci akan abin da take tunanin sharri ne kawai. Yau fushinta ya fito fili. Jiran Sadiq kawai take yi a duk wacce za a yi. Gwara a yi ta ƙare wulaƙancin da yake wa mahaifinta abin ya wuce hankali. Tana nan tana girgiza ƙafafu ta ji sallama. Suka shigo tana ta duban su cike da mamakin yarinyar da aka lullube da lafaya. Bayan Allah ban gane ku ba. Anti Rahama ta dinga kallon ta tana mamakin. Ta ya za a ce bai gaya mata ba? Mun kawo wa Sadiq amaryarsa ce. Anti Rahama mai karfin hali ta farta bata san lokacin da ta liliyo wata ashar ta narka masu ba. Har kun isa? Wallahi ba nan gidan bane domin ni kaɗai ce amarya kuma uwar gida. Da haka ku je can ku nemi gidan da za a kawo amarya ba nan gidan ba. Daga bakin kofa suka ji tsayayyar muryarsa yana cewa nan gidan ne. Ɗazu ayyuka sun yi min yawa na mance ban gaya maki ba. Sakina ta ɗago ta kafe shi da idanu. Bakinta yana rawa hawaye suka shiga aikinsu. Dakto na san wasa kake yi min. Don Allah ka daina min irin wannan wasan. Zuciyata za ta iya bugawa. Ya dubi su Rahama ya ce Rahama ku hau sama bangaren ta yana can. Duk da haka ku hau zan zo in nuna muku inda bangaren can yake. Sakina ta mutuwar tsaye ta kasa kwakwaran motsi har sai ta ji alamun haurawa su sama. Tunda take jin labarin wulakanci bata taba jin labari irin nata ba. Ta kasa yin kukan domin kuwa hawayen sun ki fitowa. Sai wani irin suya da zuciyar take yi kamar za ta fito kirji. Ni Sadiq sai ciwo fuska ta nemi wuri ta zauna tana zare idanu. Kamshin turaren wuta ta ji ya cika kofofin hancinta. Hakan ya sake tabbatar mata da tabbas Sadiq aure ya kara. Da sauri ta lalabi lambar mahaifiyarsa wanda ba za ta iya tuna ranar da ta kira ta a waya ba. Assalamu alaikum. Umma ta kwarara sallama. Sakina bata tsaya wata gaisawa ba. Ta ce Umma, wai kuna sanin da Dakto yayi auren sirri? Yayi aure ba tare da sanin kowa ba Umma. Umma Dakto yana son ya kashe ni ne kawai. Umma ta dan yi shiru abin ya bata mamaki. Jin cewar Sadiq bai sanar da matarsa ba maganar karin auren. Ta zaci ta sani ne shi yasa ta hana 'yan uwansa zuwa gida dan tana gudun aje a samu matsala. Hello Umma, kina ji na? Ta katse mata tunaninta jikinta babu inda baya kirma. Ina jin ki Sakina. Wallahi ban san bai gaya maki zancen karin aurensa ba. Ta ba zan kyale shi ba. Amma dogon tsaki ta jawo Umman wanda ya wuce mata har tsakiyar kanta. Dip ta kashe wayarta tana cewa munafuka kawai aikin banza aikin wofi. Tunda kun saka shi ya ƙara aure menene na raina min hankali. Ta miƙe tsaye tana huce tabbas yarinyar da ta yi gangancin shigowa gidan nan ita tafi kowa ba da tausayi wallahi. Na yi alƙawarin sai ta ƙummace ta zauna a cikin kabari da ta zauna a cikin gidana. Ɗakin ta shige ta ratse kofa ta fara kuka amma hawayen ya ƙi ba ta haɗin kai ya zubo. Da sauri ta lalabi lambar mahaifinta. Hello Abba, wai ka ji? Ya yi saurin dakatar da ita. Na sani mana Dakto ya yi aure ko? To menene abin mamaki? Menene abin tashin hankali? Tashin hankalin da ya saka ki bai kai kwatankwacin tashin hankalin da ya jefa na a kwanaki biyu ba. Ya jawo mutanen duniya suna tsine min akan matar da ya kirawo da mahaifiyata. Duk kayayyakin da kamfani na suke kawowa kaso 80 sun daina siyan kayayyaki na. A cewar su ni azzalumi ne. Ya jawo min dimbin asara. Shi yasa na gaya miki kasancewar Sadiq a raye tamkar barazana ce a cikin rayuwata. Ni da nake da burin zama mai kuɗi na biyu ko na ɗaya a Afirka yau ga rai ɗaya tak yana neman ya mayar da ni ƙashin baya. Kasuwancin da nake tattalinsa ya jawo min muguwar asara. Don haka idan baki kashe shi ba shi zai kashe ki. Don ni tuni na samu hanyar maganinsa. Duk ya kashe wayar. Ta saka kururuwa tana kuka tana bige-bige kamar mahaukaciya. Kiran mahaifiyarta ne yake shigowa babu ƙaƙƙauta. Tana kallo ta ƙi ɗaga wayar don ta san nasiha za ta yi mata. Ita ko a yanzu mai zuga ta hau sama ta kashe yarinyar nan kawai take nema. A ranar wani ta bata ci ba bata sha ba ta zama kamar mahaukaciya sabuwar kamu.
Shi kansa bai sake bin ta kanta ba. Bayan sa'an ta Rahama sun tafi, Samha ita kaɗai ta rage a sashinta, sai zazzare idanu take kamar tsohuwar mayya, ga yunwa da take ji. Tun tana jin tsoro har ta ɗan saki jikinta, kewar mahaifiyarta kawai take yi. Ta so suna tare a cikin daular nan. Sakina ta kasa hakuri bayan ta tabbatar Sadiq baya gida. Ta fito tana zare idanu, kai tsaye saman tawara tana huci kamar zaki. Ina kike na ce? Ga mamakinta sai ganin Samha ta tamkar wacce bata taɓa dariya ba. Ta harɗe hannayenta a kirji tana watsa mata kallon renin wayo. Gani nan, lafiya kike min irin kirin nan kamar na yi maki sata? Sakina ta janye mamakinta, ta ce ina fatan kin shirya zaman kabari, domin gidana tamkar cikin kabari ne. Sama ta yi dariya sosai, sannan ta janye dariyar ta ce, har da likafa ne na shigo, ƙarshen shiri kenan, sai kuma mene? Baki buɗe Sakina ke kallanta, kafin ta sake sanin abin cewa, Sama ta shige ciki ta datse kofar tana jan tsaki. Gwiwoyin Sakina suka saki, ta tabbatar Sadiq ya auro wutar da za ta ƙona su duka. A karo na farko gabanta ya faɗi da ƙarfi. Kyawun Samha ya fi komai jan hankalinta. Yarinyar ba ta da makusa, sai dai kalamanta sun girmi shekarunta. Haka ta ci gaba da zage-zage tana tsine mata, amma Samha ko kaɗan bata fito ba. Dole ta gaji ta sako tana tsoron Sadiq ya zo ya same ta. A falo ta zauna tana huci. Daurin kirji ne kawai a jikinta, idanun nan sun yi jazar saboda azabar kuka, wanda a farko ta nemi hawayen ta rasa, sai daga baya. Da sallama ya shigo hannunsa dauke da ledoji. Ganin Sakina ya fahimci akwai tashin hankali, sai dai ya shirya mata. Ace mata ledare sannan ya haura sama. An wasa mata kofar a hankali, hakan yasa ta bude. Duk suka dubi juna. Duk da hijabi ne a jikinta, kyawunta ba karamin mamaki ya bashi ba, sai yake ganin tamkar an sauya masa ita ne. Dama da tana cikin lullubi bai samu ya kalle ta ba, ita ta fara kauce masa. Ya shiga ciki aje mata ledar. Na barki da yunwa ko? Yayi magana yana tsare ta da manyan idanunsa. Ganin ba za ta yi magana ba, ya saka shi jawo ta jikinsa, ya cusa hannu cikin rigar ta yana shafa shafaffen cikinta. Yunwa kike ji Samha? Ji ce babu wanda ya iya kiran sunan kamar sa, sai dai yadda yake shafi mata ciki, ya saka ta fara mutsu-mutsu cikinta yana rawa. Ya kula da hakan, da haka shi ma yi sauran sakinta, yana jin wani abu yana yawo a jikinsa. Ki ci ki sha dukkan lemukan da ke so, sai ki wanka ki kwanta, zan bar ki huta. Da kai tana kallon sa ya fice, kamar ta ce masa ba za ta iya kwana ita kaɗai ba, sai kuma ta daure, domin shi kansa tsoro yake bata. Tana jin shakkar ya ce zai yi mata wani abin. Bayan a cikin yarjejeniyarsu babu maganar wani abu da zai ratsa a tsakaninsu. Ta masu saurare, a nan za mu dakata.